Wannan labarin ya ja cece-kuce a fadin Najeriya a yanzu haka. Inda dan majalisar wakilai mai suna Yusuf Gadi daga Jos Plateau, Yaywa yar sakautar Mota new brand Lexus, bayan kammala karatun secondary da ta yi. Bi ma'ana a makarantar Lead British International School in Abuja. Inda wannan abin ya ja cece-kuce a fadin Najeriya a yanzu haka. Kafin abin da ya ja cece-kuce bari muku bayanin wani abu kadan. Nan da ya ga family din nan cikin farin ciki da annashuwa an dauki hoto. Bayan yarsu ta yi graduation mai suna Aisha. Dare wannan hanzari ba gudu ba yanzu haka ƴan Najeriya suna nan suna tattauna maganar akan wannan motar da aka ba wa Aisha kyautarta. Akan da ya faru ne biyo bayan halin da ƴan Najeriya suke ciki kuma ƴan majalisun da dama suna yawan cewa talaka su yi hakuri. Domin masana kuɗin mota ma sun ce wannan motar fa ta kai kusan naira miliyan 70, wasu ma sun ce miliyan 80 zuwa miliyan 100. Ana daga kammala karatun tertiary education kawai an siyo mata wannan moto din. Inda su suka sharhi cewa fa kenan ta gama university za a iya sayo mata jirgi. Bayan kuma talaka suna cikin kauye babu tsaro, babu abinci, ga yunwa da talauci, babu aikin yi da dai sauransu. Yanke muku labari ya koma gajere wani mai suna ma Abdul Muhammad Chaichi. Da bincike zai bincike za a iya ganowa cewa fa inda yake wakilta suna fama da rashin hanya, wutar lantarki, ruwa da dai sauransu. Amma fa a duk da haka kalmominsu kullum shine cewa talaka ya kara hakuri. Inda daidai nan ne ma na yi tsalle charam na sauke na ce kafin na ari bakin mutanen jihar Plateau State. Musamman na Kanam da Kanke da Function na ci muku albasa. Shin me gaskiyar labarin nan? Ba ku da hanya, ba ku da wutar lantarki, sannan ba ku da ruwa? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Yau wannan application din na Hamdala Data yana da data mai sauki. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ku ci gaba da siyan data. Subscribe my YouTube.